ya wallahi salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wallahi falan sa bani shi wannan gida ne daki uku da balo ga fuskar sa nan nan fuskar sa take wannan location din sa ne ga location din sa yana kusa da titi number passenger ringer din sa nan driving din sa ne ga gurin rija right da gidan yake wannan public toilet ga public toilet din sa ne wannan korido ne da wannan koridon da ake gafado da yake daukan magaraba ne wannan dining ne daga dining kuma a shiga kitchen na kitchen din sa nan gurin yanda yake ga koridon sa gaban daki na wannan dakin sa nan daki inda yake kuma dai daki wannan gida mai kyau ga yanayin ventilation din sa a wannan daki ba falan sa sai a dawo wannan dakin shi ma a wannan dakin sa wannan daki da wannan dakin sa